يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu dora akan darasin mu na tafsirin Alqur'ani mai girma a cikin suratu Ali Imran. Karatun mu na baya mun kwana a ƙarshen aya ta 89. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da wani ko wasu waɗanda suka ridda gabarin addinin musulunci bayan dukkan dalilai na shari'a ya zo musu, dukkan dalilai da ke tabbatar musu da gaskiyar alƙur'ani, gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya tabbata wa ja'ahumul bayyinat. Sun shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, amma saboda wata maslahar su ta kansu da kansu suka ridda gabarin addinin musulunci. Daga baya suka dawo suka sake kwankwasawa ko za a buɗe musu, Allah ya ce da a buɗe musu. Suka dawo suka nemi tuba bayan wannan riddan, ya nemi ya dawo zuwa ga Allah bayan wannan riddan, bayan wannan cutar da addini da yayi. Allah ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu. Allah ya ce sai dai waɗanda suka tuba bayan aikata wannan mummunan katobara da suka yi a baya na ridda, kafirce ma Allah, sabon Allah, wa aslahu, Allah ya ce kuma suka gyara, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. Mafi alkhairin musulmi, mafi alkhairin mai laifi, annabi ya ce wanda yake tuba zuwa ga Allah. Illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu. Kofar tuba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a buɗe take har sai ran da rana ya fito ta yamma. To Allah ya azurta mu da tuba taubatan nasuha. Allah ya azurta mu da tuba taubatan nasuha. To yau za mu tashi a farkon aya ta 90. Allah ya mana jagoranci ya samu dace da dai. To sai Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani game da kaso na farko waɗanda suka ridda suka dulmuya a cikin sabon Allah. Allah yake suka zo suka tuba, suka kyautata abinda suka bata a baya, waɗannan Allah yake su kan Allah ya yafe su, Allah ya gafarta musu. To Allah sai ya sake cewa innal ladhina kafaru ba'da imanihim, Allah yake lallai waɗanda suka kafirce bayan imanin su, kaga su ma ai ridda suka yi. Tunda ya ce sun yi imani, kenan kafircin ya biyo bayan imani da Allah da suka yi. Allah ya ce innal ladina kafaru ba'da imanihim, lallai waɗanda suka kafirce wa Allah ba'da imanihim bayan imanin su, thumma zadu kufran, Allah ya ce sai suka daddada kafirci akan wannan kafirci da suke kai. Izzadu kufran, sun dada kafirci
akan kafircin su dogewa akan kafirci shi ma daɗa kafirci ne akan kafirci izdadu kufran sun doge akan kafircin su idan aka ce wannan kafiri ne kalmomi yake yi na kafirci jingina ma Allah ɗani tsarki ya tabbata ga Allah to kaga abinda ya faɗa yau na jingina ma Allah abinda ya jingina mishi gobe in ya ƙara kaga ya ƙara laifi akan wannan laifin jibi in ya ƙara ya daɗa kafirci akan kafircin in ya kai baɗi yana kan wannan kafircin kenan kaga gwargwadon doge wasu akan kafircin gwargwadon daɗa kafirci akan kafirci bayan Allah mun fahimta idan mutum mashayin giya ne yau idan ya je ya sha giya Allah ya tsare mu gobe idan ya koma ya sha kaga ya daɗa laifi akan laifi to idan ya kai baɗi kaga kullum gwargwadon dogewarsa akan wani laifin gwargwadon daɗa laifin akan wani laifi mun fahimta ko Allah ya ce to kafaru ba'da imanihim sun kafirce bayan imaninsu sun mazdadu kufran sai suka daɗa kafirci akan kafirci ma'ana suka doge akan wannan kafircin har ya kai dab da lokacin da suka shiga gargara Allah ya ce lan tuqbala tawbatuhum Allah ya ce san ba za a karbi tubar su ba mun ji kaso na farko ba so sun aikata danyen aikin suka zo suka tuba tun ba a hura musu wusur na tashi Allah ya ce to an karbi tuban su amma waɗannan na biyu Allah ya ce kafaru ba'da imanihim sun kafirce bayan imaninsu sun mazdadu kufran sai suka doge suka yi ta ƙara kafirci akan kafirci wayannan Allah ya ce lan tuqbala tawbatuhum Allah ya ce ba za a taɓa karɓan tuban su ba saboda me yasa sun jinkirta har yanayin karɓar rai ya iso gare su wa ulaika humud dallun Allah ya ce irin wancananka ma'ana irin waɗanda suka siffanta da wannan sifa Allah ya ce su ne batattu wadda suka ratse daga kan hanya jama'a mun fahimta sun tuba amma sun tuba a makare sun tuba amma sun tuba a makare domin tuba lokacin ta yana wuce lokacin ta yana wucewa tuba lokacin ta yana wucewa waɗannan Allah ya yi magana a kansu a suratul nisa'i su ne innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran lam yakun illahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila Allah yace innal ladina amanu lalle waɗanda suka yi imani da Allah thumma kafaru sai suka kafirce thumma amanu sai suka sake dawowa suka yi imani thumma kafaru sai suka sake kafircewa thumma zadu kufran sai suka ci gaba da dogewa akan wannan kafircin lam yakunillahu liyaghfira lahum Allah ce ba zai taba sakuwa Allah ya yafi waɗannan mutane ba wala liyahdiyahum sabila Allah ba zai dora su akan tafarkin arziki ai haka mutane su wani idan ya ji wa'azi wannan kwallo da ka gani sai ya yi watsi da shi sai ya dira wata ran sai ya koma wata ran sai ya dina wata ran sai ya koma to karshe sai a je a hura mishi wusur a lokacin da ya dawo haka annabi sallallahu alaihi wasallam yace innamal a'malu bil khawatim innamal a'malu bil khawatim ayyuka da muke yi ana duba akan me ka kare akan me ka cikice shine maka to ran da zaka ciki kan za a ga maka ne wauta ne jinkirta tuba wauta ne jinkirta tuba Allah ya sun yi imani suka kafirce sai suka sake imani suka sake kafircewa to suna kafircin kafin su yi ribas su dawo Allah ya sai mutuwa ta cin musu waɗannan mutane Allah yake lam yakunillahu liyaghfira lakum wala liyahdiyakum sabila Allah ba zai yafi su ba zai gafarta musu ba zai shiryar da su zuwa ga tafarki ba saboda me yasa sun doge akan kafircin har ta kaima gargara ya cin musu to lokacin da gargara ya cin mutum akwai wata dama ce babu dama lokacin da gargara ta cin mutum babu dama al'ummomi da yawa an zo an musu wa'azi irin haka su yi amfani da dama da suke da ita
na rayuwa su yi amfani da dama da suke da ita na lokaci suka jinkirta. Akwai al'ummomin da sai da suka ga gangamin azaba ya taso sai suka ce za su tuba. Allah ya ce ai lokaci ya kure. Falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وفطر هنالك الكافرون. الله يشير falamma ra'au ba'sana lokacin da suka hararo suka hango azabar mu ta dirka su kalu sai suka ce amanna billahi wahdahu suka ce mun yi imani da Allah shi kadai wa kafarna bima kunna bihi mushrikin mun kafirce mu duk abinda muke tarayya ma Allah da shi. Kaga abinda suka faɗan nan asalin ma'anan la ilaha illallah kenan. Abinda aka nemi su faɗa dogon shekaru ke. Amanna billahi wahdahu suka ce mun yi imani da Allah shi kadai wa kafarna bima kunna bihi mushrikin mun kafirce mu duk abin da muka rike muke tarayya ma Allah da shi. Sun mika wuya ko ba su mika ba. Allah sai ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Allah yace ba zai amfane su ba zai kasance ya amfane su ba. Mene Allah yake imanuhum wannan imanin. Kaga ai shi ma Allah ya yarda imani sai dai sun yi a lokacin kurarre bai sai ƙarya suke yi ba. Imani ne Allah yake imani ne sai dai an yi imanin a lokacin da ba zai yi amfani a lokacin da ba zai yi amfani. Idan ana ce miki ki gyara ana ce miki suturan da kike sawa bai dace da sutura na 'ya'yan musulmai ba ki gyara. In an ce miki irin shigan da kike bai dace ba duk daren dadewa da ki gamu da Allah to lokacin da tafiyar za ta zo ba da a gaya miki ba. Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum bai kasance zai amfane su ba wannan imanin sun lamma ra'au ba'sana yayin da suka ga azabar mu. Allah ya ce ba zai yi amfani ba sai ya ce sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wannan kuma shine sunnar Allah da ta gudana a cikin bayinsa. Haka yake tun kafin su wannan sunnar Allah ne. In har abun ya riga danjar ta kama Allah bai karbantu. Jama'a ba haka Fir'auna yayi ba? Babu wa'azi da ba a ma Fir'auna ba. Babu lallabi da ba a ma Fir'auna ba. Babu wani lallabi da ba a ma Fir'auna ba. Babu wa'azin da ba a ma Fir'auna ba. Duk abin da ya kamata a gaya wa Fir'auna an gaya wa Fir'auna. Duk wa'azin da ya kamata a ma Fir'auna an gaya wa Fir'auna. Karshe sai da annabi Musa ya lazimta wa Fir'auna cewa ya yadda duk abin da Allah ya aiko shi da shi. Fir'auna ya san gaskiya ne. Fir'auna bai yi musu. Ya san gaskiya ne ko bai sani ba. Wajahadu biha wastaiqarata anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ta sun yi musu ne da abin da Allah ya aiko annabi Musa alaihi salatu wasalam da shi, amma zukatansu suna da yaqini annabi Musa manzon Allah ne. Zukatansu suna da yaqini at-taura littafi ne na Allah. Allah ya ce zalunci da wuce gona da iri ya hana su. Lokacin da Fir'auna ya fada ruwa waka akil waqi'a. Lokacin da Fir'auna ya fada ruwa sai kan Fir'auna yana nema ya musulunta. To da ya fada ruwan yace so ya musuluntan wani ne ya mishi wa'azi a ruwan? Ina dama ya san gaskiyar ne ya noke. Kar ka yadda ka yi saki da wani abu da ka sani ka bari sai an cin maka tukunna ka ce a lokacin za ka gyara. Lokacin da ruwa ya tashi cin Fir'auna ya tashi miƙa wuya ma Allah, wani ne ya bi shi ruwan ya mishi wa'azi? Ashe dama abinda ake gaya mishi ya yarda, sai dai yana ganin akwai raran lokaci ne, hakan sai ya yaudare shi har aka cin mishi bai gyara ba. Allah a Qur'ani yace وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون بجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت
أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المؤمنين. الله يتي الآن وقد أعطيت قبل وكنت من المؤمنين. الله يتي وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. الله يتي من كترر بنو إسرائيل في كنس. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده. فرعون دوي جنونينسا سيسك ببنو إسرائيل أبايا بغيا وأدوى saboda wuce gona da iri da kama karya adawa da gaba sai fir'auna sai bi su a baya. Fir'auna yana zuwa yana shiga kogi Allah sai ya umurci teku da ya haɗe ruwa sai ya haɗe sai ga fir'auna akan ruwa yana yawo da shi hatta idza adrakahu al-gharq har sai da ruwa ya kai man nitsar da fir'auna ya tashi cinye fir'auna kana sai yace amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila na shaida babu abin bauta nayi imani babu abin bauta da gaskiya sai abin bautan banu isra'ila Allahn da su Allahn banu isra'ila Allahn da annabi Musa ke bauta mishi nayi imani ba abin bauta da gaskiya sai Allahn annabi Musa da banu isra'ila. Fir'auna ya ga abu bai canza ba yace wa ana minal muslimin yace na musulunta. Allah sai ya ce mishi al'ana Allah ya ce mishi sai yanzu ya makara ko bai makara ba ya makara jama'a wallahi karka kalli na fir'auna kawai ka kalli naka karka kalli na fir'auna kawai ka kalli naka Allah ya ce mishi al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin Allah ya ce sai yanzu ka yi saɓon Allahnka yadda kake so ka zama daga cikin maɓarnata mugun ɓarna Allah ce sai da aka cin maka tukunna za ka miƙa wuya? To kar mutum ya yi farkar jaji wa rayuwa kar ka yi farkar jaji wa rayuwa kar ka yi farkar jaji wa rayuwa Allah ya ce innal ladina kafaru lalle waɗanda suka kafirce ma Allah ba da imanihim bayan imanin su sun mazdadu kufran sannan suka yi ta dada kafirci akan kafircin su lan tuqbala tawbatuhum Allah yace sam ba za a karbi tuban su ba ulaika humuz dhallun waɗannan kuma Allah yace su ne batattu wanda suka kauce daga kan hanya jama'a mun fahimta ko sai ya sake cewa innal ladina kafaru lalle waɗanda suka kafirce ma Allah wa matu wa hum kuffarun suka mutu suna kafirai to kun ga su kan ba su ma samu daman tuban ba na farko sun tuba an karɓi tubansu saboda sun tuba a lokacin da tuba take aiki na biyu sun tuba ba a karɓi tuban ba saboda sun tuba ne a lokacin da ba a karɓan tuba na uku kwata-kwata ba su tuba ba matu wa hum kuffarun Allah ce sun mutu suna kafirai falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban Allah yace ba za a karba matsayin su ba daidai gwargwadon cikin duniya na zinari inji Allah wala wistaga bihi Allah yace koda yayi fansa da shi jama'a mun fahimta innal ladina kafaru lalle waɗanda suka kafirci wa matu wa hum kuffarun suka mutu suna kafiransu falan yuqbala min ahadihim ba za a karba matsayar daga cikin su ba mil'ul ardi zahaban cikin duniya na zinari wala wustada bihi ko da yayi tsansa da shi ya bayar a sake shi Allah ya ce ba da a karba ba a kiyama imanan ai kafirci bai yi ba kafirci bai yi ba in mutum zai cika duniya da zinari ya bayar Allah ya ce ba da a karba a suratul ma'ida nan ma Allah ya ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. الله يسي إن الذين كفروا للي وأن سوى كافر شيء مع الله لو أن لهم ما في الأرض جميعا Allah ya ce da zai kasance gare su abin da ke bayan ƙasa baki ɗaya duk abin da ka sani na duniya Allah ya ce a ce mallakar sa ne duk dukiyar da take duniya zinarinta da azurfanta da duk abin da ke cikin duniyar a ce nashi ne ƴaƴa a ce duka ƴaƴansa ne wa mislahu ma'ahu Allah ta kai da misalinsa tare da shi ma'ana amma daɗo mishi irin abin da duniyar take da shi a ninka mishi akan nashi liyafsadu bihi min azabi yawmil qiyama don yayi fansa da shi daga azabar kiyama ma tuqbila minhum Allah ta bara akan ba walakum azabun alim Allah yake suna da azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama in duk abin da ke duniya nasu Allah ce ba za a karɓa hadisin Anas bin Malik al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yuqalu lirrajuli min ahli an-nar yawm al-qiyamah za a ce ma wani mutum daga cikin 'yan wuta a ranar alkiyama Allah sai ce mishi ara'aita law kana laka ma 'ala al-ardi min shay'in akunta muftadiyan bihi Allah sai ce mishi kakkaban labari idan da za a ce duk abin da ke duniya yake bayan ƙasa duka naka ne min shay'in ko menene nan kasa komai ya shiga da dukiya da ƴaƴa da duk abin da ke duniya Allah ya ce mishi a ce mishi naka ne a kunta muftadiyan bi shin zaka iya fansa da shi in mun ce ka bayar kar ama azaba da ka bayar fa yaqulu na'am sai shi Allah zan bayar fa yaqulu Allah sai ce mishi kad aradtu minka ahwana min dhalik Allah sai kaga a duniya na bukaci abin da bai kai wannan a wajenka Allah sai ce mishi a duniya na bukaci abin da bai kai wannan a wajenka ba kada akhastu alayka fi zahari abika adam Allah tushrik bi shay'a nayi alkawari da kai da yarjejeniya da kai tun kana tsatson annabi adam cewa karka sake kai shirka da ni na turo manzanni suka jaddada maka wannan alkawari karka yi shirka da ni fa abaita illa an tushrika bi illa an tushrik ka kifir sai da kai shirka Allah sai ce to ba za a karba ba ko kana da shi ko ka bayar to balle kuma baka da shi wannan kawai misali ake bayarwa in akwai din ba za a karba ba a kiyama ko biro aka ce ka bayar kana da biro ne ko biro aka ce ka bayar a kiyama kana da shi ne balle wannan dukiyar to ko akwai Allah ya ce ba za a karba a suratul zumar Allah ya ce walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu لابتدوا به من العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا الله يتي ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا الله يتي إندا أتي زي كسن شيء قول أن تسخي ظالمتي ننا شركة الله ولو أن للذين ظلموا ظالمتي ننا كافرتي walau anna lillazina zalamu zalunci ne na cutan bayin Allah yace da zai kasance ga waɗanda suka yi zalunci ma fil ardi jami'an abinda ke bayan ƙasa duka a ce duka na wani azzalimi wa mislahu ma'ahu da kwatankwacin sa tare da shi lafta bihi Allah yace wallahi zai fansa da wannan abin min azabi yawmal qiyama saboda ya kubutar daga kansa daga azabar ranar alkiyama kamar wani ne ya ce Allah ya zai yi irin saurin sallamawa irin wannan Allah ya ce wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun Allah ce saboda ya bayyana musu daga Allah abinda ba su yi zato ba duk walakancin da kake ji ake cewa da amma mutum
a lahira in ya kafirce ko ya saba ma Allah wallahi labari kake ji gaskiyar sai ka ganta wallahi gaskiyar sai ka ganta duk abin da kaji an ce da amma mutum wallahi in kaje kaga abu ba yadda kake zaton shi bane haka duk rahamar da kaji an ce za a bayar ma wanda yayi da'a wallahi ji kawai yake sai mutum ya je ga abu yadda al'amari ne haka lahira take wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun ya bayyana musu daga Allah abinda ba su yi zato ba Allah ya bada labari a suratul ma'arij yadda dan wuta zai nemi fansa ya waddul mujrimu law yaftadi min azab yawmi idin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi Allah yake kalla Allah yake mujrimi a ranar alkiyama zai yi buri law yaftadi min azab yawmi idin bi banihi da zai ba da ƴaƴansa yayi fansa da su a bashi a kyale shi a kukutar da shi daga azaba Allah yake zai ba da ƴaƴan wa sahibatihi wa akhihi kai zai hada da mamansu ba matarsu kenan ba da ƴan uwansa zai hada ya bayar wa fasilatihi allati tuwihi ay ashiratihi ƴan uwansa family duka a ce duk dangin ka yadda a bayar allati tuwihi wadda suke tattala shi a rayuwa su suke kora shi ya tafi makaranta su suka kai shi wajen sana'a su suka nuna mishi yayi zai rayu in za a tara su duka a ce a tafi da su wuta fansanka Allah zai ce ma Allah na yarda a tafi da su Allah ce wa man fil ardi jami'an kai duk wanda suke duniya a ce duk duniya kowa ya shiga wuta shi ya kubuta Allah zai ce wa Allah na yarda to Allah ya tsare mu daga wuta ba ta yi ba wanda kaga ya tsaya masabon Allah da kafirce ma Allah to ya zalunci kansa iyakan zalunci Allah yace ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin irin waɗannan waɗanda suka kafirce ma Allah suka mutu akan kafirci Allah yace suna da azaba mai radadi kuma ba su da wani mataimaka kun ga waɗannan bangarori guda uku su ne abinda malamai su ne bangarori da malamai suka yi bayani akan su da wadda ya tuba akan lokaci Allah ya azurta mu da tuba tun muna da dama da waɗanda suka tuba a makare da waɗanda ba su tuba ba aka ci musu kaso biyu duka sun yi asara wancan na farkon shine kadai ya riba ci tuba Malam Muhammadu Aminu Shankiki yake cewa waɗannan gaɓoɓi guda uku na waɗannan ɓangarorin mutane guda uku su ne Allah ya dunkule su a suratul Nisa yace innama tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما الله يقول إنما التوبة على الله إياكر توبا الله يسام كنسا شوى ذكر إيسا للذين يعملون السوء بجهالته su ne waɗanda suke aikata mummunan aiki a cikin jahilci da wauta da dabbanci sun mai tubu na min kare suna jin wa'azi Allah ke sai su gyara nan da nan fa ulaika yatubu Allahu alaihim to waɗannan Allah na karɓan tubansu wa kana Allahu aliman hakima to kun ga kason farko kenan ko sai ce walaysa fi tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati amma ba tuba bace ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka hatta idza habara ahadahumul mautu qala inni tubtu al'ana har sai mutuwa ta halarto mishi sai ya ce ya tuba yanzu to kaga wannan Allah ya ce ba tuba bace sune innal ladina kafaru ba'da imanihim summa zadu kufran lan tuqbala tawbatu na gaba sai ya ce walal ladina yamutuna wa hum kuffar Allah ya ce kuma haka waɗanda suke mutuwa suna kafirai ulaika atadna lahum azaban alima Allah ya ce mun mustanadin azaban sanadin Allah ya tsare to Allah ya ce
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. الله يقول لن تنالوا البر